Maganar shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian da ta janyo cece-kuce da taƙaddama a tsakanin al'umma musamman waɗanda ba su fahimci saƙon da yake so ya isar ba. Na ga wasu masu sharhi da fashin baƙi sun yi ma maganar gurguwar fahimta, sun juya ta, maganar ta ɗauki wani salo cewa shugaban ƙasar Iran ya ce lokaci ya yi da ya kamata a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda a fassarar da waɗannan mutane suke ma maganar kamar irin mun ɗan fara shan wuya ko kuma mun fara gazawa, lokaci ya yi da ya kamata mu dakata da wannan yaƙi. To mafi akasari haka aka fassara maganar, wacce maganar gaskiya ba haka ba ne. Asalin abin da yake nufi zan muku bayani, ban sani ba ko kuma a taku mahangar za ku iya ganin mafita ce. Wannan fa ana maganar shugaban ƙasa ne guda, kuna ganin shugaban ƙasa da a gabansa aka fara yaƙin nan, duka tarihe-tarihen ƙasarsa da matsaltsalun da take fuskanta a Gabas ta Tsakiya musamman makircin Turawa da ƙasar Amurka, zai rinƙa yin wani abu da zai janyo ma ƙasarsa abin kunya ko kuma wani abu da zai mai da su baya? Ni ba na ganin haka, sai dai ta iya yiwuwa masu maganganun nan ne da gidajen jaridu da su kansu masu fashin baƙin suka yi ma maganarsa gurguwar fahimta. Ga ma dai abin da yake faɗi kai tsaye, wanda ya ce lokaci ya yi da ya kamata a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, ko kuma in ce daidai wannan lokacin ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dalilin da ya sa ya ce haka shi ne ya ce an gwabza yaƙi tsakaninsu da ƙasar Amurka, kuma a yanzu haka a matakin da suke, su ne suke da gagarumar nasara a fagen daga da kuma fagen tattaunawa. Saboda haka irin wannan gaɓar da suke da goyon bayan duniya, da duniya ta shaida irin baƙin zaluncin da aka musu da kuma irin nasarorin da suka samu, to wannan gaɓar ce ya kamata su yi amfani da ita su yarda a yi harkar diflomacy a kawo ƙarshen yaƙin nan. Idan yaƙin ya tsaya a daidai wannan gaɓar, a tarihi da kuma duka abubuwan da ya faru zai zama ma ƙasar Amurka abin kunya. Wannan maganar tashi gaskiya ce, gaskiyan gaskiya kenan. Lallai da yaƙi zai tsaya a iya wannan gaɓar, duk lokacin da aka tashi ba da labarin abin da ya faru tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu a shekarar ta 2026, za a ba da tarihin da zai faranta ma al'umma rai na faɗuwar mutanen nan da irin makirce-makirce da suka shirya ba su yi nasara ba, kuma a ƙarshe dolen dole suka haƙura ƙasar Iran ta fito victorious a harkar tattaunawa. To wannan ita ce asalin maganar da ya yi, kuma ita yake nufi, kuma kai ma na san yanzu ƙila ka fahimci abin da yake faɗi a cikin maganar tasa. Amma kawai sai na ga an yi twisting ɗin maganar kamar yana nuna irin sun sha wuya ne suna so a daidai wannan gaɓar a yi haƙuri a dakata da yaƙi. Ka ga wannan maganar an juya ta ba haka take nufi ba. Ya ce in ka kalli abin da ya faru ai farkon yaƙi ne aka musu zamba cikin aminci, tuhumarsa aka yi da cewa suna kaza, suna ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, makamansu, rumbunan makamansu a dakatar da su daga ƙera waɗannan manya-manyan makaman, sannan ƙungiyoyinsu da suke yaƙi suke amfani da su suke proxy war da su, duka sai an sa su sun tarwatsa waɗannan ƙungiyoyi. Aka zo ana tattaunawa da su suka amince ba su yi taurin kai ba, aka yi zama na ɗaya, aka yi zama na biyu, wanda a zama na biyun nan duniya ta shaida cewa saura ƙiris a samu fahimtar juna tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ba sai an kai ga matakin yaƙi ba. Suka yi mamaya suka kai hari suka kashe musu shugabanni bisa zalunci. Bayan shugabannin kuma suka kashe ƙananan yara 160 da wani abu, wanda wannan kaɗai laifin ya isa duk duniya a ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu taron dangi a bisa wannan baƙin zaluncin da suka yi. Amma da yake duniyar mafi akasarin azzalumai ne a cikinta da masu goyon bayan wa'incan, duka wai sai aka kautar da kai, kuma har da wasu musulmi fa, daga wannan ɓarnar da aika-aikan da waɗannan mutanen suka yi. Ni ban taɓa ganin shari'a ta baƙin zalunci a duniya irin wannan ba. Ƙasa ce fa aka zarge ta da yin wani abu, da aka zarge ta ba ta yi musu ba, ta ce a zo a tattauna a ji idan abubuwan da ake tuhumar ta gaskiya ne ko kuma akwai hanyar da za a yi solving ɗinsu a tattaunawa. Aka kira su teburin sulhu suka zo, aka fara tattaunawa da su, suka amince karo na farko aka yi zaman na biyu, wanda ƙasar Amurka ta musu roman baka da daɗin baki, ta nuna cewa kamar akwai saura ƙiris mu fahimci juna, wanda wannan saura ƙiris mu fahimci junan ne ya sa suka yi
letting guard down, suka ɗan sassauta tsaronsu, suka ɗan nuna cewa kamar abubuwa sun kusa zuwa ƙarshe, shi ne kuka ga waɗannan shugabannin nasu sun fito suna harkokinsu, aka yi mamaya, aka yi wannan muguwar kisan, aka kakkashe su, sannan aka kashe ƙananan yara 'yan makaranta 160 da wani abu. Yanzu jama'a duk baƙin azzalumin da ya maka wannan abun a faɗin duniya har yau ya kamata a ce la'antar shi ake. Amma kawai lokacin nan mutane suka zo suka juya maganar yaƙin nan ta zama wani abu na daban, na gaya ma aka fara ɗauko tarihi, wai ga abin fa da ya faru fa a zahiri na cin zarafi da rashin mutunci, amma ko aka yi watsi da shi ba ma a kalli tsagwaron tsabar zaluncin da aka musu ba, sai aka fara ɗauko tarihi. A nan ne aka rinƙa samun saɓani da matsaltsalu a tsakanin al'umma, ana ta tattauna matsalar a baibai. To misali na kawo muku irin misalin shi abin da shi Mas'ud Pezeshkian yake nufi kenan. Duniya ta shaida wannan cin amanar da aka musu, na farko kenan. Sannan na biyu aka zo ana so a yi musu regime change, ana so a karya tattalin arzikinsu, ana so a ƙuntata ma rayuwarsu, a tarwatsa su, a yi destabilizing ɗinsu, a fasa su kawai su shiga daji. Amma me ya faru? A ƙarshe Allah bai ba mutanen nasara ba, haka suka ɗaura ɗamara suka gwabza yaƙin ƙwatan 'yanci, sai da suka ƙwaci 'yanci a gurin waɗannan baƙaƙen azzaluman da ƙarfi da yaji da ƙarfin tsiya suka ƙwaci 'yancinsu. Ba fa ƙyale su aka yi ba, ba fa sassauta musu aka yi, ba raga musu aka yi ake ganin cewa yanzu mun gama abin da muke so mun ƙyale ku ba, a'a dole ƙanwar naƙi ce ta sa aka dakatar da yaƙin, dole ce. Aka zo kan batun tattaunawa, a tattaunawar ma suka ga ba su da mafita, tattaunawar ƙasar Iran sai da ta maƙale a gaɓar da dole sai dai ta fito victorious a tattaunawar ma, ta fito ita ce take da riba a kan kowace gaɓa, kamar yadda ni ɗin nan na sha zuwa ina gaya muku, kuma na yi magana kwatankwacin irin ta Mas'ud Pezeshkian ɗin nan. Na ce a tattaunawar da aka ƙulla za a yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, na ce idan ni ne ƙasar Iran zan amince, saboda nasara ce, gagarumar nasara. To the same kun ga irin wannan magana ke da yake cewa a irin wannan gaɓa ce ya kamata a ce an yi yarjejeniya. Misali, bayan fa sun gaza samun nasarar nan, aka zo aka yi wata yarjejeniya na za a biya su diyya asara kusan dala biliyan 300, za a sakin musu kuɗaɗensu frozen asset ɗinsu da aka maƙalar na zalunci kusan dala biliyan 100, sannan za a sassauta musu takunkumi, za su ci gaba da sai da man fetur, kai har sakin ma takunkumin aka yi suka fara sai da man fetur ɗin. Wanda na ce a irin takunkuman da aka sa ma Iran tsawon shekaru 47 tun daga lokacin da aka yi juyin juya hali, suka iya managing to survive, suka ƙirƙiri makamai masu mugun hatsari a faɗin duniya, suka samu irin wannan ƙarfin. Na ce to jama'a ku ƙaddara a ce babu takunkumai a kansu, an yi wannan yarjejeniya, an saki waɗannan takunkuman, an biya su, an saki frozen asset, an saki musu diyya, gashi an yi normalizing relationship da su, za su gaba da fitar da man fetur ɗin suna saida. Na ce na rantse da Allah a cikin shekara 1 ko shekara 2 sai sun yi ƙarfin da duniya sai ta gagare su, saboda suna takunkumi, sun ƙera makamai waɗanda suke harbawa iya defense system ɗin ƙasar Amurka da na Yahudu ba sa iya intercepting, sun ƙera drones ɗin da duniya ce ma take kwaikwayon su. To fa suna under sanction, to ku ƙaddara an yi wani yarjejeniya, an cire sanction, an ba su kuɗi, ya za su koma? Na ce ai ba ƙaramin ƙarfi za su yi ba, saboda haka wannan yarjejeniyar ya kamata su karɓe ta a wannan lokaci a yi, kuma suka karɓe ta ɗin. Amma da ƙasar Amurka ta duba ta ga wannan yarjejeniyar ba riba, a ƙarshe ƙarfi ta ƙara ma ƙasar Iran a maimakon nakasa ta sanadiyar wannan yaƙin. Kuma mu ma duka abin da muka kalla kenan. Ku duba yadda hasashen mai zama gaskiya, cikin ƙanƙanin lokaci kawai suka gano sun yi gwari, suka yi sauri suka lalata yarjejeniyar. Saboda kamar ka zo ne ka ƙarfafi mutum ya fi ka ƙarfi, abin da aka yi a yarjejeniyar kenan. Shi yasa Iran ita kanta a lokacin ta amince yarjejeniyar ta tabbata, har aka fara processing ɗin tabbatar da yarjejeniyar, aka buɗe Strait of Hormuz. Amma da ƙasar Amurka aka dinga analysis, ƙawayensa da munafukai aka ce kai ai an cuce ku, ai kun ƙara musu ƙarfi, ai kaza kaza. Ita kanta Yahudu ta ce ba za a ba da wannan kuɗi ba, ya mutu ya tashi. Shine fa ƙasar Iran ta zo, Amurka ta zo ta lalata yarjejeniyar. To shine yanzu Mas'ud Pezeshkian ya ce to har yau dai a duk abin da ya faru Iran ce victorious. An yi yaƙi da ita, an zalunce ta a farko, kowa ya gani, kuma ya tsani ƙasar Yahudu da Amurka akan wannan abin da suka yi, da gaske ne. Shi yasa kuka ga percentage na cikin ƙasar Amurka ma ba sa goyon bayan yaƙi, saboda sun san ba daidai ba ne. Manyan ƙasashen duniya duk sun ƙi shiga saboda sun san ba daidai ba ne. Kun ga nan nasara suka samu, lallai duniya ta shaida an zalunce su kuma an goyi bayan su. Abu na biyu shine an buga yaƙi na harba makami, an kasa yin nasara a kansu.
sun karya lagon ƙasar Amurka, sun kunyata ƙasar Yahudu. Kun yi haɗakar sojoji kuna number one super power a faɗin duniya kun zo ku rusa wata ƙasa kun kasa. Duniya tana nan tana kallo. An yi ɗauki ba daɗi da ku. An ragargaza muku military base ɗinku a gabas ta tsakiya. An sa ku cikin ɗimuwa da firgici har sai da sojojinku suka fara ikirarin kashe kai. Duk wannan abu ya faru a idon duniya, duniya ta ga shaida Iran ta fito victorious. Saboda haka yanzu ƙasar Amurka yaƙi ya ƙare babu wani abu da za ta iya yi sai magana na ƙarya na fatar baki na za mu kaza za mu kaza. To yanzu shine ce irin wannan gaɓar a irin gaɓar ya kamata a ce an yadda an yi yarjejeniya yaƙin ya ƙare gaba ɗaya. Shi kenan very serious a magana ce wannan kuma mai muhimmanci na muku bayani ne kowa zai iya faɗa ra'ayinsa da fahimtarsa a kan shi maganar da Abbas Arakci ya yi. Maganar da shugaban ƙasar Iran ya yi Masoud Pezeshkian ya yi. Sai kuma wasu daga cikin mahukuntan ƙasar Iran suka nuna wannan magana tasa ba sa goyon bayanta. Musamman Ibrahim Azizi wanda ya ce shi a tasa fahimtar duba da tarihi da yadda ƙasar Amurka take, wato ƙasa ce da a duniya ba ta jin bari, sannan ba ta jin lallashi. Ta hanya ɗaya ake yin nasara a kan ƙasar Amurka, ta hanyar ƙarfi. Idan ba ƙasar Amurka galaba kai ta hanyar ƙarfi ba, to har abadan abada ba za ta bar ka ba. Saboda haka shi yana ganin a ci gaba da pushing ana tarwatsa ƙasar Amurka har sai an kai gaɓar da kanta za ta ba wa al'ummar gabas ta tsakiya haƙuri ta kama gabanta. Shi yana ganin hanya ɗaya kenan tilo da za a iya nasara, kuma hanyar da ya kamata a ci gaba da bi kenan, wanda ya ce hakan ya biyo baya ne duba da tarihi. Babu wata ƙasa saboda biyayya ko haƙuri da ƙasar Amurka da ta taɓa yin nasara a kanta. Haka nan ƙasashen suke haƙura su gwabza da ƙasar Amurka har sai ita da kanta ta ga ba ƙofa no way, ta sadu da ta ba da haƙuri ta tsere, to shi ne kawai za ku samu zaman lafiya. Amma in kuka sake kuka ɗan miƙa kai a zimmar a yi wani yarjejeniya ko a yi wata sulhu, za su munafunce ku, za su ha'ince ku, za su ci amanar ku, za su nemi gaɓar tarwatsa ku. Kamar yadda kowa ya gani a yaƙin nan dai dama abin da yake ta ci gaba da faruwa kenan. Shi ina ganin yana nufin kamar dole dai a ci gaba da yaƙi da su yadda suka je suka yaƙi a Afghanistan suka galabaita suka sha wuya suka tsere suka bar makaman yaƙin su, yanzu gashi nan Afghanistan dole aka ƙyale ta tana mulki nata na karan kanta ba tsohon bakin ƙasar Amurka. To shi yana ganin a ci gaba da haka tsakanin ƙasar Iran da Amurka har a kai wannan matakin ƙasar Iran ta samu cikakken ‘yanci. Wannan shi ne fahimtar Ibrahim Azizi maganar da yake nan. To jama'a wannan su ne maganganu guda biyu waɗanda kowa yana da nashi dalilin da ya yi su, amma kai ma kana da naka ‘yanci kai ma ka fahimci irin fahimtarka, ka ga cikin maganar Pezeshkian da maganar Ibrahim Azizi wacce ce maganar ɗauka a cikinsu. Shi kuwa Abbas Arakci game da wannan takunkumi na economic D-Day da shugaban ƙasar Amurka ya ce ya sanya ma ƙasar Iran da yake ganin ta hanyar wannan economic D-Day ne za su karya lagon ƙasar Iran. To ya yi magana wacce dama na san ku ita kuke so ku ji, ni ma ita nake so na ji. Tuna mana yake yi ya ce inda irin wannan barazana ce ai an daɗe ana yin ta tsakaninsu da ƙasar Amurka tun lokacin Barack Obama, crippling sanction an gama wannan shirman banza da wufin, aka zo wannan yakin shugaban ƙasar Amurka in yi wata magana sai gaban ka ya faɗi daram ka ɗauka shi kenan sun gama da wannan ƙasa za su ci nasara. Ya ce lokacin da ya fara operation epic fury kenan wannan yakin kenan, yadda aka shiryo rundunar aka ce sai mun sa su sun yi unconditional surrender, za mu tarwatsa su, za mu yi devastating ɗinsu, za mu yi rigimcin, za mu yi kaza. Wallahi mutane duk sun ɗauka duk wannan abu zai faru, ya faru bai faru ba. Za mu lalata infrastructure ɗinsu, za mu lalata dukkan wani abu mai amfani a ƙasarsu. Jama'a ya faru bai faru ba. To duk wannan labari irin wannan kalmomin an yi amfani da su masu mugun tsaurin da za ka ɗauka duniya ce za ta tashi a banza a wofi. Saboda haka wannan kalmar ma Abbas Arakci ya ce haka take, ba ta da bambanci da waɗannan wanda suka wuce, duk irin ɗaya ne. Za mu sa musu takunkumin tattalin arzikin da duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba, aikin banza da wofi. Kwanan nan fa aka ce mun shirya kai farmakin da tun yaƙin duniya karo na biyu ba a ƙara kai kamar shi ba. To wani irin farmaki ne wannan? Ai gabanka ya kamata ya fi faɗuwa akan farmakin gaba da wannan sanction ɗin. Saboda haka ya ce wannan maganganu duka waƙoƙi ne ga su nan ya yi su a jere, ya jero su kusan guda 6 zuwa 7 da shugabannin ƙasar Amurka tun daga Barack Obama zuwa kan shi wannan Donald Trump ɗin zuwa su Biden
duk an faɗi irin wannan maganganu ba su succeeding ba, wanda ya ce wannan ma kalmar ta ƙarshe duk aikin banza ce ba za ta yi tasiri ba. Wannan kuma ni na yarda da maganar shi. Su kuwa ƙasar China dama su ne lifeline ɗin ƙasar Iran, duk lokacin da aka yi ƙoƙarin danne ta da irin wannan sanction ɗin, su ne suke kawo ɗaukin gaggawa. Tuni na ga sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar China ya fito ya ce ba sa maraba da wannan takunkumi da ake cewa za a sa, kuma su babu wani dalili da zai sa su yanke wata alaƙa ta kasuwanci da ƙasar Iran. Kawai dai in Amurka tana da wata hanya da za a bi ta diplomacy ta je ta bi, amma maganar a ce wai kada wata ƙasa ta yi hulɗa da Iran ko ta siyo wani abu a gurin ƙasar Iran kaza da kaza ita ma za a sa mata takunkumi, babu wannan magana. Kun ga kenan ya rushe gabaki ɗaya a lissafin ƙasar Amurka. Kuma idan ana maganar kawai wata ƙasa ta siyo wani abu, idan China ta daina siyan wani abu a gurin ƙasar China, Iran shi ne matsala. Kuma China ba za ta daina siya ba, saboda na gaya muku ba ni gishiri in baka manda ne. Ko ba don ta taimaki Iran ba, ita kanta tana buƙatar man. Saboda haka China ba za ta yanke alaƙa da Iran ba, Rasha ba za ta yanke alaƙa da Iran ba. Duk wannan abubuwan na banza ne. Kuma Iran tana da bodoji kusan 7 da ƙasashe 7, duk ta cikin waɗannan ƙasashe ana bumburutun mai, ana bumburutun kayayyakin arziki. Wannan sanction ɗin ba zai aiki ba. To jama'a wannan shi ne. A ɓangaren ƙasar Turkey kuwa, shugaban ƙasar Turkey tsoro ne ko dai haka abin yake, ni dai ban sani ba. Dan ni duk lokacin da waɗannan mutanen suka tokale ka da yaƙi, ni na fi son ka biye musu a yi yaƙin su ji a jikinsu. Ba na son su ga sun tsokani yaƙi ba a biye musu ba. Saboda gani suke kamar su wasu mutane masu izza ne. Sai dai a ɓangaren ƙasar Turkey, na ga shugaban ƙasar yana cewa wai wani tarko ne shi Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya shirya wa ƙasar Turkey a cikin ƙasar Syria, wanda yake so ya amfani da su waɗannan buƙatun nasu su biya, ko ya ƙara jefa Gabas ta Tsakiya cikin chaos da yaƙi mara ƙarshe, ko kuma ya amfani da hakan gurin neman takara. Idan zaɓensa ya zo ya samu ya zarce, ya ci gaba da nuna ma duniyar Yahudu shi ne nan shugaba ɗaya tilo da zai iya ƙarar musu da matsatsalinsu na Gabas Tsakiya, ya tarwatsa musu duk ƙasashen da suke da mafarkin tarwatsawa. Saboda haka kamar wani campaign yake so ya da su, yake so yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu, bayan ya gayyato ƙasar Amurka ya haɗa su da ƙasar Iran, ana musu yaƙin da ake ganin cewa to mu nan za mu gama muku da Iran, mu kuma bari mu kama ƙasar Turkey. To ƙasar Turkey ta ce wai ta gano kamar wani tarko ne aka ɗana, saboda haka ba za ta biye musu a yaƙi wannan tarkon ya kama su ba. Saboda haka no matter what, su dai wannan yaƙi ba zai yiwu ba. Na ce to in dai haka ne ba matsala, in kuma dai tsoro ne, gaskiya ba ma goyon bayan jin tsoron ƙasar Yahudu, domin tsoron ne yasa suke ci gaba da cin karensu babu babbaka, suna jin kamar su ne sarakunan wannan yanki. Idan har za su iya zare ma ƙasar Turkey ido, to ni ina ganin kamar ba ma kowa a cikin ƙasar a Gabas ta Tsakiya ɗin kenan. Dama waɗanda suke ɗanɗana musu kuɗinsu, suke musu abin da duniya take jin daɗi, Iran ce. To Iran ta fi ƙarfinsu, sai suka je suka gayyato Amurka suka haɗa ta da Iran. To yanzu Iran da uwarsa take faɗa kenan. Idan ta gama da su, ƙila a dawo a ci gaba ɗaya bayan ɗaya. Duk da dai na san babu ranar da za su yarda a yaƙi ɗaya bayan ɗaya, yaƙin ya ɗauki lokaci mai tsawo, sun san me zai biyo baya. To shi yasa muka so da ma dai Turkey za ta biye musun, sai su yi yaƙin one in one, mu ga yaya yaƙin zai kasance. Ko dai ba a yi nasara a kansu ba, a galabaitar da su, a ɗanɗana musu kuɗinsu, a karya ƙarfinsu sosai da sosai. A wannan shi ma wani taimako ne daga Allah. To mun ga dai Turkey dai ta zuƙe dai yaƙin nan da alamu dai ba zai yiwu ba. To wannan shi ne dai a taƙaice. Jama'a nan za mu dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.